So gashi yanzu PyCharm ɗin ta gama downloading a tana a saman kwamfuta ta. To sai ka je ka gano taka inda ka aje ta, in ta downloading ta gama sai ka danna saman kanta sau biyu. Za ta fara installing. So shi nan mana jira kullum nan kuma gashi nan ta fito. Sai ka danna next, wato aje gaba. Ka ƙara danna next, aje gaba. Kwashe ka an canza tsarin komi yadda ke ba. Komi nan kan gabarin shi yadda yake. Ko kan danna next, sai ka danna install. Gashi nan za ta fara. Kunga ta samu shi shortcut akan kan bangon kwamfuta. So gashi nan tana yi, zan sa pause in ya gama sai mu ci gaba. So gashi nan ya gama installing, sai ka danna finish. Wato ka gama kenan. To kuma ga PyCharm ɗin nan akan desktop namu, sai ka danna kanta sau biyu domin ta buɗe. So da muka danna sau biyu kan shi, kun ga abin da ya fara fiddo mana. So ko ka bar shi a inda yake ko ka danna OK. Ka danna OK zai wuce. So zai kawo ka wajen nan. Nan kana da zaɓi guda biyu na editor ɗin wajen rubutun. Idan mai duhu kake so, ko kuma shine Dracula, ko kuma light. Ka danna wannan ka zaɓa, wato wajen rubutun ko wajen yin coding ɗin mai haske kake so. Kaga wannan kenan. So za mu yi amfani da mai duhu. In kai kana so mai haske ka zaɓi mai haske. So za mu yi amfani da mai duhun wajen yin coding namu. In ka zaɓe shi sai ka danna ka je gaba. So sai ka ce start using PyCharm, sai ka danna. So a takaice wannan shine shafi na farko na yadda za ka shiga ka creating, ka buɗe sabon project wato project kan PyCharm. Shi in ka danna nan shine za ka buɗe sabon project. Ko kuma idan kana da aiki wanda ka riga ka taɓa yi baya, shine za ka buɗe. Amma mu a matsayin namu sabo ne, yau za mu fara yin project ɗin. Akan wannan na farko sai ka danna kan wannan alamar lissafin na tarawa, sai ka danna shi. So wannan shine inda za a je project ɗin nan, domin akan ita wannan software ta PyCharm za ka iya samun project da yawa. So kowane project yana da suna. So wannan project ɗin yanzu sunan shi untitled. Za mu sake mai suna, kuma an aje shi ne a cikin wannan folder mai suna user. In gashi cikin C drive ɗinka akwai folder mai suna HP, sannan sai folder mai suna PyCharm project, sai kuma babban file ɗin nan da za mu sa. So mu namu project da za mu sake mai suna, mu sa mai kamar Python tutorial. Sai ka sako na ƙasa, sai ka danna create. So za ka bar wannan abin ya gama. So mu haɗu a kaso na biyu ko na gaba.